السلام عليكم كومريد wannan rubutu da Mahadi yayi yayi shi ne dan kada ya a tada tanzoma a rikici ko wani abu ga magoya bayan shi a cikin garin Katsina kuma na kira shi na gaya mai is a mistake ni da ni aka kai shi asibiti duk wanda ya gaya muku Mahadi ba a kama shi ba ƙarya yake Mahadi yayi wannan abu dan ya neman ma mutanen Katsina zaman lahiya kada a ce yana tsare kuma ana wani rikici ya haddasa rikici batun magana ba gaskiya bane yau ba shi bane ba kuma sanin kowa ne Mahadi mutum ne dan uwan musulmi kuma Mahadi a zuciya gare kamar yadda kowa yake da zuciya tana bugawa radda Allah ya umarci zuciyar ta tsaya ta tsaya ba shike da kanshi ba kuma Mahadi babu yadda za a yi ya ce shi kadara ba ta hawan shi wannan abu da ya faru da Mahadi a irin yadda ya jajirce ake yaki da shi abu ne wanda yana iya kai ga har zuwan shi ma prison ba ma haka ba abu ne kuma wanda zai iya kai ga har rasa ma rayuwar shi ko rasa wannan part daga cikin jikin shi akan wannan jajircewa da yake kan abin da ake yi a Katsina kwai shi mun sani akwai doka tana nan a tsarin kundin mulki na ƙasa dokar da ta bada a kama Mahadi ita za mu saurara mu ga me za ta kuma yi da Mahadi tunda mun sani shi kan shi mai girma shugaban ƙasa ya bada dama wanda da yau silblowing cewa ga inda kudin gwamnati aka dauke su aka kai har ma wani tukunci aka ce yadda hukunci aka yanke hukunci cewa a ba wanda dai wannan abin tukunci wanda an sa shi cikin tsarin kundin mulkin kasa is allowed ka je ka tona asiri inda aka karkatar da kudin gwamnati har a baka ma tukunci a haka Mahadi yana wannan abu akan babu tukunci da yake nema yana yin shi ko mutanen Katsina as free of charge yake amma kuma abu ya koma wani abu daban yau in ka hito kai da gaskiya in ba kowa bane kai in baka rabe da gwamnati to ka shiga uku Allah ne ma ishin ka a wannan yanayi da ka shiga ba kowa babu wanda zai zo ya ishe maka gaba to ni abin da nake ga muku duk wanda ya ce Mahadi ya aika na yi mai magana tsadin sa ya ce to kai kana cikin wannan hitina ya za a yi kuma ka yadda kai da kanka ka ce abin da aka yi maka ba gaskiya bane ba na gaya mashi na ce maganar da mu kai ko ke ko an so annaba ba su jahe Katsina ba za su yi ita za ta kawo ma Mahadi saukin wannan ibtila'i da ya faɗa mashi shekaran jiya Mahadi ya kira ni ya gaya mani cewa ga 'yan sanda nan sama da 100 sun zo za su kama shi na ce mai kamar yaya ɗan sanda mai kai ya ce oho kafin in je inda yake an je an canza abu sun ga abin bai yi daidai da yadda ya kamata a ce an kama shi ba sai suka je suka wu takarda aka ce ana inviting nashi ƙarƙashin ACP Lema that is IGP monitoring unit wani unit ne ƙarƙashin IG aka ce yazo ana neman shi na gaya mashi na ce to ka bari a bincika kuma yau a Nigeria ka je ka yi kokari lawyer kai bincika ya ji menene kiran da ake maka kafin kai ka ji yace ashe na ce ranka dade kaka ji yace sai ya je na ce to bismillah Allah ya baka sa'a ya je a shekarun jiya kenan ya je yau da sahi ije da sahi wurin karfe 10 suka ce ya je 10 can tai mashi da shi da wani lawyer shi ga zama dawa an sauran lawyoyi tunda ya je wanda ya sa a kamo shi ma bai ganshi ba Lema ya kashe wayar shi har zuwa dare bayan kuma an dauki statement din Mahadi wanda sanin kowa ne idan kaga ka je ga hannun yan sanda kuma ana ta dribble har aka kai lokacin tashi aiki to ɗayan biyu ko dai a sallame ka lokacin ko kuma ka kwana hannun yan sanda hannun hukuma to abin da ya faru kenan dare ƙarfe 8 na dare yana tsare a wurin 'yan sanda a post headquarter
daga nan kuma sai aka dunguma aka tahi a Sokoro da shi. On the way going to Asokoro, nan wannan ibtila'i ya samu Mahdi, suna shiga cikin Asoko na wani division ne nan Asokoro under police. Wurin shiga, an shiga da shi wurin, sai kawai maciji ya sare shi a cinya. Maciji ya tsalle a inda za a aje shi. Already shin macijin aje shi akai a wurin, shin wa'anda suka kai shi suka tahi da macijin suka saka me, wannan Allah kadai ya sani. Sai shi ma hadin shi ma kanshi ko je magana da yake da muka yi magana da shi da dare, da ina tare da shi a waya, nayi magana da shi ko yau da sahi, wayar shi ba an saba yana da waya a hannun shi, amma mutanen da ke gadin shi suna nan yan sanda ne wa'anda suka dauko shi suka kawo shi asibiti bayan maciji ya sare shi, yana nan National Hospital Abuja. Magana wai ba gaskiya bane, yau bata so ba. A yi wa Mahdi addu'a Ubangiji Allah ya raba shi da wannan ibtila'i da ya fada mashi, kuma wannan abu bai wuce ya faru ga kan kowa ba. Ya jajirce ya taho, yana kokarin ya nemo ma mutanen Katsina haƙƙi na san abin da ake yi, wanda kila da ana yi sai yanzu shi shigowar shi, based on facts din da yake nunawa cewa gata ita ce shaidar shi ta abin da yake tuhumar waɗannan mutane jami'ai na gwamnati na Katsina da shi. Shine waɗannan takardu da in yayi magana na present takarda ya ce ga abin dogaro gare shi, wanda yau ko kotu suka ce wannan takardu su za su yi da shi, za a tabbatar da gaskiya abin, wanda in akwai doka muna tunanin Mahdi zai fita. Idan ko ba amfani da doka ba, to Ubangiji Allah ya hidda Mahdi. Amma ba gaskiya ba ne wanda ya ce Mahdi ya ce kwashewa Mahdi abin da ya yi daidai, wannan abin da ya nuna ma duniya cewa shi bai son a tashin hankali, saboda matsalar yin take hannun gwamnati yake. Ana iya amfani da wata dama a ce dalilin shi an yi kaza, an kona kaza, an yi kaza, abin ya faru irin yadda ya faru da wannan dan shi dan Azzazzaki, abin da ya rike shi kenan, ba shi yayi ba, magoya bayan shi suka yi, amma abin ya kuma koma kan shi. Don haka abin da ya guda kenan, shi yasa ya yi amfani da ilimin shi da Allah ya bashi, ya gaya ma duk wanda ya san shi da kuma wanda ba bai san shi ba cewa ba gaskiya ba ne ba. That means shi bai tunzara wani wanda yake goyon bayan shi ya je wani abu na ta'addanci. Amma wannan ibtila'i gaskiya ne, wanda aka dauko hoton shi ai Mahdi ba Hassan da Usaini bane ba. Ba Hassan da Usaini bane ba, shi kadai dai ne wanda aka sani Mahdi Shehu Katsina, wanda kuma kowa in ya zo mai ga hoton shi, hoton shi ne. Dan kakka hudu kan kakka ce wannan abun ba gaskiya bane ba, na hako kamar yadda na hidi can baya, yana iya faruwa kan Mahdi, yana iya faruwa kaina, yana iya faruwa kan kowa. Kaddara ta ciwo da kuma mutuwa da kowace iri ta rashi dukiya ko wani abu, duk Allah na iya zarafta mutum da ita. Ubangiji Allah ya bashi lafiya, kuma Allah ya fiddo shi lafiya.